wallahi kuɗin auren ne ban da shi, a ce sadaki 50,000 ko 70,000 ga kuɗin gaisuwa ga akwatuna uku ga ina zan samu kuɗin. To ina ce maka sai ka ba da 50,000 ni ko 20,000 ne ma ka turo a gidan mama na aure. Kai to ni yanzu 5,000 ma ina maganin shi ne wallahi ban da kuɗi, yanayin garin nan gaba ɗaya sai a hankali. To ba ana yin aure bashi ba? Ana yi. To a zo ka roƙa a baka bashi na mu yi aure kawai gaskiya. Kai to in an bani ke bashin ciyar da ke din wa zai dinga cewa ni kai. Ma ci soyayya.